Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a yau. Yau kuma a wannan darasi namu na shida da za mu fara ne daga harafi na ƙa har mu kai nun, saboda yanzu fa an girma, kun san ko da yaushe ƙara next level ake tafiya, an gane. So wannan kenan. So saboda haka ba tare da an ainihin jinkirta ba, a tabbatar dai an ta maimaita wa'anda aka yi a baya har a jona su, shine sirrin yadda za a haddace a iya gane su duk inda aka gansu. To bari mu fara da wannan. To wannan sunan shi qaf, qaf a can cikin makogwaro, sai wannan kuma a ce mishi kaf, shi kuma za a fito da shi. Wannan qaf ba kaf ba fa, qaf sai wannan sai kuma kaf. Wasu kan ce mishi kef, amma dai kaf ya fi sauƙi wurin iya furta wan harafin da zamu yi kamar yadda muka sani a nan gaba. Sai wannan lam, an gane, sai kuma wannan mim, sai kuma wannan a ce mata nun, watan qaf, kaf, lam, mim, sai kuma na ƙarshe nun. So a yanzu zan faɗa ne sai kuma ku faɗa. So wannan shine qaf, a faɗa mu ji qaf. To sai na gaba sai kaf, shi ma a faɗa in ji kaf, kaf. Sai kuma wannan na gaban shi kuma sunan shi lam, a faɗa in ji lam, a faɗa in ji lam. Sai kuma wannan sunan shi nun, mim, afwan, sunan shi mim. Sai kuma wannan ana ce mishi nun, nun. To a tabbatar da an ƙara faɗa. Bari in ɗan yi muku muraja'a daga farko. Alif, ba, ta, fa, jim, ha, kha, dal, ذال، را، زاي، سين، شين، صاد، ضاد، طا، ظا، عين، غين، فا، قاف، كاف، لام، ميم، nun. Masha Allah. To a ci gaba a ta maimaitawa har a gane. Ma'assalama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.